Nura is Said. Yeah. Ni ne president a kasata, ilimi kyauta ne, fannin noma taki shi ma kyauta ne, karɓar cin hanci rashawa wannan take doka ne, fannin lafiya samar da tsaro a kasata wannan wajibi ne. In ka san ka ci dala sai na sa an kama ka, in ka san kai wuru-wuru prison ne ɗakin ka, in ka san kai cushe doka za ta yi aikinta, in ka san baka iyawa malam je kafin ka, in ka san kai mai kyau lallai ka san aikinka, in ka san takawa za ka yi zan sama waka, in ka san ɗinkin babbar riga za ka yi zo ga tela, in ka san baka da tsari to koma mama, in ka san jago-jago ne kai zo mu koma Lagos. Ni ne president. Yeah. Ni ne president. Ni ne president. Yeah. Ni ne president. Ni ne president. Yan kasa ta albashi mai tsoka zan basu. Ba mu da jobless, balle su kira mu da jima zaune. Fasaha ce da yaranmu domin su ma sun fi nasu. Yeah. Ni ne president, ai sarkin noma zan koma, zan noma kawo birni ku ci ku yau sharholiyar ku. Yeah. Sharholiya, ayyau sharholiya. In ga kun yi bulbulbul abunku, ga kwandon kayan daɗi a gefe. Ni ne president, yan Kannywood, Nollywood zan ba su minista. Yan matan media tsararra huta, zan baku na data. Abin bayani na zo da tsaruka domin ku huta. Batin mutunci a media ku ta yin rubutu domin ci gabanmu. Ya, ni ne. In ni ne president, abinci da nama har da jami'a kai za ku ga gata. Zan ba da 5K, wannan shine na data. Ya, ni ne president. Ya. Ni ne president. Ni ne president. Ni ne president. Yeah. Yeah. Let's go. Ni ne president. Na zo da 5 agenda. 1. Talakawa za ku ji daɗi, 'yan kasuwa ku ji daɗi, kowa da kowa za yi ji daɗi, kamfanoni za ku ji daɗi. Mana. Ni ne president. Yara 'yan makaranta za ku ji daɗi, iyayenmu mata kuma za ku huta, a tuka ku a kai ku duk inda za ku je a mota. Ni ne president, zan samar da wutar lantarki cikin ƙasa ta kamfanoni su rinka aiki. Ni ne president.